ne a Jijiya Furam ƙauyen. Kawai kai sai damuwa kake yi akan al'amuran wasu. Ya abin da na ce. Aditya Furam yana nufin. Tunda yana so ya koyi turanci ku bar shi mana. Amma sun dace da juna fa. Kaka. Me yasa ka zo makaranta ranar Lahadi ma? Ya haka ya ka zo ka zauna a nan kai kadai. Kaka fita maza sai kiran waya take yi. Ni kuma ban ganka ba, ban san da zan same ka ba. Kaka, gashi nan to. Ga ta nan ku yi magana. Jika na ina ka shiga ne? Haka dama ake soyayyar. A wannan hali da take ciki kuma sai ka yi nesa ka tafi gabanta. Abin ne na kasa manta shi ya tsaya min a raina. Yau bikin ƙara shekararta, kuma tun da safe ta ƙi ta ci komi. Kuma baka zo don taya ta murna ba, ka zo dai ka lallaba ta. Har zuwa yaushe za ki ta zama haka? Ba sai an yi wani shagali ba, kawai ki zo ki yanka kek ɗin ki to. Kin ji? Dikin wa muke ji? Kinga, dan Allah ki rabu da ni. Baki ji ta ce ki rabu da ita ba ne? In ma ba dan kanki ba ki dan kawayenki mana. Ki kokarin ki fahimta mana. Ni sai dai in fahimci kowa, amma ni ba za a fahimce ni ba. Yau zagayowar ranar haihuwar babana, da nawa da nashi ɗaya ne. Hello? ACP ke magana daga reshen miyagun laifuka. Ina jin ka. So nake ne magana da ke akan kisan mahaifinki. Zaki iya zuwa ofishina gobe? To yalla bai. Gayi ku dan yi hakuri zamu dan takura muku. Barka, sunana Avinash, jami'in bincike na musamman, reshen miyagun laifuka. Ka shiga komar hukuma. Kai, kaga irin abin naka ko? Rashi da Allah kai hakuri. Wannan dan abokan zumuncin mu ne kuma shi yake bincike akan mutuwar baba. Ya buƙaci ya ga shedan farko ne shi yasa na kawo shi wajenka. Ni ma je haka yi min irin wannan barazanar. Barka dai. Yawa. Kai, za mu dan yi magana na wasu mintuna. Yawa. A wajen horonmu na aiki, an koya mana cewa mu fara bincike ta hanyar nuna zargi akan shaida. Na yi ne don gaya za ka yi, amma ban ga ka nuna wani yanayi ba. Ni bana nuna wani yanayi har sai abu ya kai mizani na. Ashe, ina lambar wayarka? Ai shi baya taba amfani da waya. An yi da shi ya ki yadda. Abun mamaki, yanzu kusan shekaru 200 fa kenan tunda aka kirkiro waya, amma a ce matashinka da kai baka da. Ai ni na tsani magana a iska ne ina karerai. Duk wanda nake so na haɗu da shi, haɗuwa nake da shi ko ta halin kaka. Duk mai son haɗuwa da ni wajen haɗuwa da ni sananne ne. Wayyo Allah, to ai samun ka zai wahala. To me amfanin ma sai an same ni? Ina nufin ni da ba gudu zan yi ba? Amma dai duk da haka, ya kamata na dinga samun ka. Ga wannan ka ajiye min. Na ce maka bana buƙatar waya. To amma ni na buƙatar ka da ita. Gashi ka rike. Sai mun sake haɗuwa. Kina taɓa kai wannan ga bushe nan farmaki so ɗaya. Ba a yi nasara ba. Kwarai labai, a lokacin da ake baikon yarsa ne. Lalle a nemo su waye suke wajen lokacin da abin ya faru, ko waɗanda suka samu rauni. Lalle ina so na gansu. Duk wani bayani da aka samu komai kankantar sa a sanar da ni. Me yasa kika kira wani nan? Ni ma dai ban sani ba, Avinash ne ya ce in kirawo ka ne yana son ganin ka. Mai yiwa ya samu makama ne a batun kisan baba. Shin ka gane su? Abun mamaki, ka kalle su da kyau. Farmakin farko waɗannan su suka kai, ba su yi nasara ba shine suka kai na biyu. Na tabbata su suka yi, ka duba me kace. Da fara da suka rasa shi saboda tsoron kar ya gane su, shine suka turo wasu daban.
kai tunani akai. Tunani mai kyau. Ni tunani nake kamar dan sanda, kai kuma kamar mai laifi tunaninka. Mai laifi? A'a ba haka nake nufi ba, abinda nake so. Me kake so ka ce din? Fada mana. Ka kira nan yadda ranka yake so. Da sunan bincike, ka dauko waya ka manna min. Bayan na ce maka bana so. Me ka mai da ni zaka ce min ina tunani irin na mai laifi? Dan Allah, ka kwantar da hankalinka. Ya sanya a karsha. A gaba na suka tsira kawo da takobi. Haka na zama dan Kano na kasa taimakon sa. Kullum sai na sake ganin yadda ya mutu a idanuna. Su kuma wadannan yan sandan. Ya sanyi. Kai hakuri Raj, kai hakuri. Kai ma ka zama dan gida ai. Kai hakuri. Kwantar da hankali. Ma ajiye wannan labarin a gefe. Ai na ganin zamu iya zuwa mu ci abinci ba. Kai mun dan Allah. Amma ba a motar ku kamar wanda ake tuhuma ba. To mu je a motar ku mana dan Allah. Barka ne labai. Ya ka san shi ne? Tab, ya ba zan san shi ba labai. Hello? A karsha. Minti daya, ina zuwa. Ka san da danginmu sun so mu aure ni da a karsha. Akwai ratar shekaru a tsakaninmu. Amma ka san kowace mace za ta so ta samu miji da ya tsaya kan gabafuwansa, ko? Na maka murna. Murna kuma akan me? Baka ji ba daɗi ba? Naga kamar kai da karshe tsakaninku. Bai kai yadda zan ji ba daɗi ba. Me? Baka damu ba? To ta akai kenan ka san a karsha tunda ba makarantar ku ɗaya ba. Akwai ta ne mai suna Asha Jyoti, makwabciya ta ce. Makarantar su ɗaya da a karsha. Ita ta haɗa mu. Asha ce ta haɗa ku kuma dai. Ta hanyar Asha ka shige mata. Ita ta haɗa mu. Da gaske? To wanda haka ne mai kawo zancen cewa idan mata baka bayani akan a karshe ba za ka sace katin jarabawarta. Ai da na gaya mata hakan ba da gaske nake ba. Wasa nake mata. Wato da baki ka yi wasa da hannu kuma ka yi mazga. Karfafan masu tsaro da jami'ai duka suka rasa rayukansu. Kai ne kadai baka mutu ba ko? Da kyau. Mazga daban shekewa daban. Mazga ana yin ta ne don fushi, shekewa kuma ana yin ta ne don ɗaukar fansa. Za a iya dakatar da fusatattun mutane 100. Amma mutum ɗaya mai neman ya ɗauki fansa? Ina ba kai ɗaya ba ne ai. Ku uku ne. Ana kammala zanen mutanenka aka miƙa makwabtan jihohi. Hakan ya sa mun san abubuwa da yawa akan ka da ahalinka. Kai, wannan kafcan naka san baya da tsara. Na sara ma. Ba kyautar filmfare ba, kyautar Oscar ya kamata a baka. Ya ma za ka yi da ƙarya da na san baɗa maka ta cewa akwai zancen aure tsakanina da a karsha. Ka goggocewa tambayoyi amma ni na samo ka. Idan ka miƙa kanka kafin a karshe ta dawo, to zan tafi da kai a mutunce. Saɓanin haka kuma zan ja ka ta ƙarfi. A karsha karke je da shi ka ce miki baba. Kana wani wargi ta ma zan sheke ta. Ba zai yi ka kama ni ba. Da kaina zan same ka idan lokaci yayi. Sai mun sake haduwa. Wani laifin kake kokarin aikatawa fa. Halo naki iko. Sauri.
ɗaurin auren. Ni ce na kashe babana da kaina, ba wani bane ya kashe shi, ni ce. Ke kika jawo ni? Ni da kaina na rabe ki. Kuma ina so ki sani cewa da tsararren shiri ne amfani wajen kashe babanki. Da zan iya kashe shi tun a baikon auren yarki. Amma ban zan yi tsere saboda kasancewar ya ga mutane na. Shi yasa na zo da kaina. Ta yaya za ka samu mutumin kirki kamar wannan ka kashe shi? Ta yaya aka yi kasan zaluncin da yawa mutane? Kwarai! Baki san abin da babanki yawa mutane da yawa ba. Ni na sani. Kimar babanki ta kai matsayin da ya manta da mutuwar ɗansa ba akan komai ba sai akan kuɗi. In dai kina so ki san labari akan karamci, to lalle ki san labari akan Aditya Puram. Lalle ya kamata ki san labarin mutanen wajen da kuma farin cikin su. Ya kamata ki san labarin mai girma a Mulu. Duk da cewar mu 'yan talagu ne, a bangalo muke da zama. Yayu su suke kula da harkokin kasuwanci. Ni kuma ina karatu a Hyderabad. Tun muna ƙanana muka rasa iyayenmu. A hannun kakanmu muka girma. Ai abin taɓawan bai ƙare ba, ga alewa. Me haka anti? Yau kaka ya ƙara shekara sai ai ta ban alawa? Me haka kaka? So ɗaya fa kake zuwa nan a shekara, kuma a ranar ƙara shekara aihuwata. Rana wacce muke shekara muna dakon zuwanta. To yanzu dai lokaci ne na murna da nishadi. Yauwa maza maza mu ɗauki hoto ko? An kira ni a waya daga ƙauyen su mahaifiyarka Aditya Puram. Mahaifiyarka ta saba haɗa babban bikin Rama Naomi a can. Da rasuwarta ta zo sai wannan al'ada ita ma aka rasa ta. Domin tun da ta rasu ba a sake yi ba. Rayuwa kenan. Tun da haka ne wannan karan zan je kaka. Za ka je ɗan nan? Kwarai, ka ce ganin ƙauyen tamkar ganin mama ne. Shi yasa zan je. Sai muka hawa hanyar Aditya Puram tare da abokaina. To a wannan lokacin ne wani abu ya ɗauki hankalina. Amulu. Abin yayi ba. Wai me yasa ne ma ake cewa idan mu hau jirgi akan lokaci ba sai a ce mun yi rashi? Ana faɗa haka amma mu shiga ai. Me faru? Haka zalika idan mu sauka daga jirgin akan lokaci ba mun tafka mummunan rashi. Amma da yarinya ka gani ba? Ai ta musamman ma kuwa. Domin da na ganta gaba ɗaya duniya tsayawa ta yi cak. Saboda haka ku ƙarasa wannan tafiyar ba tare da ni a cikin ku ba. Ke idaniyar ƙawa kin tafi da zuciya yarin. Ta yaya za ku ce ba ku yin wariya? Mutane kaɗan kun ba su wajajen zama da yawa. Gaskiya baban su ya fi kowa kudi a wannan yanki. Gashi babban dan siyasa. Gaskiya ni ba zan iya ja da su ba. To kada Allah ya sa ka yi din. Ko ina ka je a ƙasar nan masu kuɗi ne ke mulka? Kowa da kuɗi yake nuna jiji da kansa? Ku zauna a nawa. Na gode madam. Ba komi, ku zauna kawai. Azzaluman banza kawai mutane sai zalunci. Wannan ta musamman ce. Ta musamman a fannin sababi ba. Koma dai me babu wani ɓata lokaci Raj. Dole mu yi ƙawanya mu turke ta. Aboki zaka cancare kafcen mu ba? Mai kyau ma. A cikin kafce na NTR da SVR zaka gani duka. Ba bukatar zama jarumai biyu. Ɗaya ma ya isa. Na shiga seti, na dau seti. Me haka? An tayo waje na ce. Yalla bai. Me yasa yanzu baka tsoro na kuma baka martaba ni? Ai?
Ba na ce ka siyo min ruwa an kan na falem ba? A kan ya falem za ka siyo? Yalla bai falem din da aka rubuta a kwalban ne ya jawo matsalar. Ban gane ba. Na ce ka yaba ka yaba na ce ba sai na ka musu. Yalla bai. Duk yadda dai hakuri da kai sai ka bata mu rai. Mara kunya, hamago. Ni kake kira hamago na san bade ka. Tunda abin ya zama haka kake so, to ni na sallame ka. Ka nemo wani waje. Kuma kada ka yadda ka shigo wannan wajen nawa. Na rabu da kai tafi. Ni ba mai gidanka bane. Ka rabu da ni kuma kada ka sake kallo tun da nake ma. Me ya faru? Dan Allah ki rabu da ni da halin da nake ciki. To shikenan. Ina nufin ba wai ki rabu da ni kwata-kwata bane ba fa. Ba ki ga inda ya fusata ba dan ban sama masa ruwan da yake so ba? Waye shi to? Jika na jarawa Bahadur kenan Rama Chandra Naidu. Kenan shi dan Aditya Pram ne. Ƙauyen mu. Haka ne? An dauki tsawon shekaru sun rabansu da ƙauyen. Kai kuma kai waye? Komi da ruwanka. In mai gidana na son ruwa? Ko shayi ko kindirmo ko lemon kwalba? Ko kuma yana son karin kumallo? Zanin gado ko matashi? Ni ne mai masa komi da komi. Suna cewa ni bawa ne. Ni kuma ina gaya musu ne ma'aikaci ne. Jiji da kai irin na masu kuɗi kenan. Jirgin ƙasa ma ba za su shiga ba dole sai sun tafi da wanda zai dinga musu hidima. Ai, kina ji ko? Lokacin da zan sayi ruwa, kawai sai na ganki na kware miki. Me? Ina nufin rikicinki da malamin tikiti ya burge ni. To ga waje zauna. Amma shin me yasa kike da damuwa da mutane sosai ne? Na gane wato ke ma kina so ki bi sahun uwa Teresa ko? Ko dabbobi in aka cutar da su kuka suke yi. Wanda yake kuka idan aka cuci wani dan adam shine asalin dan adam. Ina zaki je kuma? Dakata da Allah kinga. Kai, wace hayaniya ce haka? Ba kwa gani mutane bacci suke? Ashe? To sai mu rera me kenan? Wakar bacci za mu rera? Kinga kwata da hankalinki. Kuma an kuka yi bacci za ku ji daɗi haka take nufi. Daɗin me? Daɗo. Idan muka yi baccin ko me za ku yi? Kai, wannan wani irin zancen banza ne. Ke na! Yalla bai dan Allah kada ka riki mace mana. Ki je kawai. Ai dole ka yi wannan ki je mana zan ji da lamarin jeki. Dan Allah yalla bai. Ka bari in ga ya miki zan ji da lamarin. Dan Allah ki je jeki. Shikenan yalla bai gashi nan dai ta tafi. Zauna kawai mu zauna. Ai ba komai yalla bai. To shikenan ba? Yawa. To shikenan yalla bai. Sai da safe, sai mu hadda safe, madalla. Ya aka yi lokaci ɗaya kuma na ji sun yi shiru. Ya kuka yi da su? Na yi musu cikakken bayani ne a kaina. Oh, ka musu bayani ne kana tare da Raja Rama Chandra Naidu? Tabbas. Oh, na gane. Oho, Amulu! Ai ita ya ce ga malamin makarantarmu. Har fada fate da ciyaman ɗin karamar hukuma kafin aka yi mana titi zuwa nan. Ai wannan yarinyar guguwa ce. Yaran mu madadin su shiga birni domin zurfafa karatun su tsayawa suke daga aji 10. Me yasa? Ayyukan gina asibiti da na samar da ruwa har yanzu suna nan. Ba a karasa ba. Me yasa? Saboda ba ma da hanyoyin da za a kawo mana yashi da siminti. Kwarai haka ne. Me yasa na kasance da kwatan kwalba? Dan bana da kudin rabin kwalba ne ma? Shaka babu. Kai mashayi, idan ka takura wa Amulu ba, sai na dakatar da katin walwalarka. Hama banza kawai. Tana farkawa daga bacci sai ta fara nemo ina matsala take idan kuma bata samu ba sai ta kirkiro da kanta. Yan gidansu fa? Ya za su iya da ita? Babanta ba malamin makaranta bane? To sai yaya, mahaifiyarta tariri ta da yawa, sannan kuma ta tashi da tunani irin na babanta. Me yasa kika damu da damuwar mutane da yawa? Me yasa ba za ki yi aure ki zama matar gida kamar sauran mata ba? Amulu ba kamar sauran mata take ba, saboda babana ba haka ya rene ni ba. Ko baba? Haka ne yan nan. Me gida jama'a fa.
Suna suka akan cewa wai har yanzu bamu aurar da yarmu ba. To si ta yi mana, ya dame ni ne? Rayuwa ta kaina nake yi wa ba wani ba. To maneman ba sa zuwa ne? Tabbas suna zuwa sosai. Baka ganta ba, kyakkyawar yarinya ce. Hatta daga ƙauyen makwabta ma ana zuwa neman aurenta. Amma fa ta yi. Ina so in sani menene yasa kake so kai aure? Wannan wace tambaya ce? Yau ta dama shi namiji dole ya zo da mace, ita ma mace dole ta zo da namiji. Tarayyar su dole ne yadda kika san tip dai da taya. A ganin ka me cancantar ka ta neman aure na? Ina da fili mai girman eka 500. Kai ne ka saye shi? Ina na samu wannan damar ke kuwa. Kakanni na ne suka gada. Kuma ma ina da gonar kwakwa eka 300. Oh, kana kasuwancin kwakwa kenan. Kwakwa nawa kake noma a duk shekara? Ina zan samu wannan damar. Babana da yayana su suke kula da wannan harkas. So kenan kai wani aiki kake yi? Ni kawai damuwa ta a duniya yadda zan sheke kudade. Da rana bana da wani aiki sai karta. Da daddare kuma kar fada. Wato dai baka aiki tukuru. Wayyo Allah, wani aiki kuma zan yi? Tashi. Na tsani mazan da suke gadara da arzikin iyayensu. Saboda haka, mike, tafi daga nan. Muje wannan na aure ta aiki za ta sani ta yi. Ga duka masoyan Aditya Furam. Soyayya lodi. Emma Mulu ta gama karatun ta dawo gare mu. Kuma ta sa an yi mana hanya zuwa ƙauyen mu. A makaranta, a duk lokacin da aka tambaye ni daga wani ƙauye nake cewa nake Aditya Furam. Cikin gatsali sai su ce ina ne haka? A wace duniya kenan wannan ƙauye yake? Tun daga wannan lokacin ni kuma na sha alwashin samawa Aditya Furam ɗaukaka. Ba iya wannan ba ma, Ambulu za ta kasance Aditya Furam, sannan Aditya Furam zai kasance Ambulu. Aditya Furam na nufin soyayya, kuma soyayya na nufin Aditya Furam. Wato mama, ina so na gaya miki wani abu. Gaskiya ina matakar san Ambulu, musamman yadda halinta ya kasance irin naki mama. Jani, ma'ana bulaguro. Tafiya daga nan zuwa Ravulapalam, Jani din sa'a ɗaya ne. Shugaba ko za ka faɗa mana? Jabari din sa'a ɗaya ne daga Ravulapalam zuwa ƙauyen mu. Wayo yalla, ka dina duka Allah. Kai me yake faruwa ne? Za ka zo ba? Na shiga uku da Allah ka taimake ni. Kana bawan banza bawan wofi da kai? Kai. Ta wannan. Zo na ce. Kana buƙatar turanci ne a wannan banzan rayuwa taka? Yalla bai mutanen mu bai kamata su dinga magana turanci bane? Kai. Wato kana ganin nayi turanci duk sirrin ka zan sani ko ba haka ba? Kai da ni zaka tsaya kana musayan magana Zaka wayo, dalala wayo. Kowa yana da yancin ya nemi ilimi. Mutane irin ku suna sa ina tantamar anya a kasar yanci muke? Zan koya masa turancin da sai ya ma fi ka iya turancin. Ku tafi. Jikin ka zai gaya maka yan muka koma bangalo sha kawai. Wato zaka koyi a barba ba balo ko? Zaka sani yayi za mu haɗe. Barka mu dai barka. Sannu ku. Ramu, ina so ka gabatar da kanka ga 'yan aji. Is my name is Ramu. Ba haka zaka ce ba Ramu. Cewa zaka yi my name is Ramu. To ai ni ban yi Ingilishi bane anti, amma kin gande Hausa ce ne zaka gurin makabci ne ba gaugautawa. So shikenan rera mana wata waka da ka iya da Hausa. Kamar idan hasken asuba, kamar sanyin korama, ga kyakkyawa a gabana, kyakkyawar da ba kamar ta, wayo kyakkyawa ce ita. Yi haƙuri yaro da Allah, ishuru. Ramu, kar ka sake waka kaji? Kaga abin birkita yara ma yake yi. Mai gida ne. Kai yaran yana wani nuna mu. To me yake nan? Cewa suka yi da mu miki haka ba, za ki kore ni daga ajinki, kuma kin gan kika kore ni ba zan ci gaba da koyon turanci ba. A makaranta ma me suke kiran abin? Aha, jogin, wai jogin ne abin. A'a, ba jogin ake cewa ba. Ragin. Mu je mu same su. Shin ko ku 'yan Adam ne? Kun ɗauka
ni? Zan masa fada ne ko in kore shi daga aji na? To bari ma ku gani. Ya ishe ku? Kwarai kwa. To ya ce ya isa, sai a sake shi ko? Ni fa Amulu ce, ku bi a hankali. Ramu, daga yau zaka dinga zuwa darasi na musamman ma a gida. Gaji ko? To. Yaya ake rubuta elephant? ELEPHANT. Da kyau Ramu, in na gaya maka abu baka mantawa. Ana gaya maka so ɗaya shikenan. Kai ne ɗalibin gaban goshi na. I love you. Me? Ina nufin me ma'anar I love you? Ina son ka. Kenan kina so na? A'a, ma'anar na gaya maka. I love you tana nufin ina son ka ko ina son ki. Kowa ya bude baki ya wani ce I love you. Gaba ɗaya jama'a ba da yaro daga ya wuce shekara 10 sai ya fara an tayawa soyayya. Abu ya zama ruwan dare. To ya kuma ka zo daga ya jama'a haka lafiya? Yata ta yi digiri na 2 da kyakkyawan sakamako. Wannan da kyare samu ya gama sakandare. Yana gudanar da sana'ar kiran waya na kuɗi. Tun tana karama, kai ne ka koyi da ita ko ba haka ba? Na kawo ta ne kai mata fada. Ba fa doka bace cewar dole namiji shine zai aiki mace kuma ta yi girki. Ya kai su yi aure tun da har zuciyoyinsu suka haɗu bisa gaskiya. Aure ba ruwan shi da wata kabila ko karatu. I love you. Magana ta gaskiya. Ina son ki. Wannan ita ake kira cakwakiya. Da fari ki warware cakwakiya ki tukunna. Idan muka ga yadda kika warware taki, mu ma sai mu yi haka da tamu. Wannan wani zancen maza kake yi? Amulu malama ka ce ta turanci fa. Kenan darasin soyayya kake so ka koya mata? Bari ka gani. Dakata. Ba kuskuren shi bane. Ni na bashi wannan damar. Ni na sani cewar yana so na. Me haka kuma yan nan? Kwarai baba, ni ma haka zalika ina son Ramu. Bai ce komi ba ta so na boye har sai lokacin da ya samu dama. Bai taba bayyanawa ba. Kuma bai taba yi min rashin da'a ba. Da a ce bai bayyana min yanzu ba, da ni ma ba zan ce komi ba. A ina ne a faɗin duniyan nan zan samu mijin da yafi wanda ya fahimci mace yadda ya kamata. Saboda haka ni gaskiya ya min baba. Gaskiya na yi matukar farin ciki. Ina alfahari da ke yan nan. Muradinta shine namu. Tunda malam ya ce haka ai an gama, mu je mu ga iyayen ka mi magana da su. Ai dan ci ya kare. Ramu. Me ya faru Amulu? Babu komi. Wani abu ne wanda ba na jin shi a lokacin da kake nan. Yanzu kuma zaka tafi shine nake ji. Ki daina kuka. Kwarkwar din yarinya. Ba zan dade ba zan dawo. Zan zo miki da labari mai daɗi. Ki daina kuka mana. Ishuru kin ji? Wannan gurin kowani mai shar gashi jiki na ɗumi. Shi ya sa ka zo da ni ai. Kekin ke ya shige kare. Ina yi maka barka Vicky. Maraba da zuwa dan uwa, maraba. Mai kamfanin Vicky Stills. Vaidehi Stills dai. Kace Vaidehi. To ita ba za ta zo tarbatawa ba ne? Ko ya abin yake? Ba zai yi ta zo ba. Kakata ce, ta rasu tun kafin aihuwata. Kai, ban ji daɗin haka ba. Mu je. Sunan ka yalla bai. Musallafa du Vikas. Kana iya cewa Vicky. Vicky. Suwaye ku? Wannan hayaniyar fa? Mu ne manoman da muka yi shekaru 25 a wannan fili.
lalle a tsaye da wannan aikin fandisho da ake yi. Mun biya kafin alƙalami sannan mun yi rubutu da mai filin. Kun yi rubutu amma rubutun na iska ba? Ba zai yi ba. Kai kuma kai waye? Ni ne nan mai filin jikan Ramachandra Naidu. Kai, wai me ke faruwa ne? Babbar magana. Ai dole na shiga wannan lamarin. Bala, wannan walƙiyar san ba daga sama ba ce, daga waccan yarinyar ce. Tsuntsu daga sama gasasshe. Lafiya da yan mata, me ke faruwa ne? Waɗannan manoma suna da haƙƙi akan wannan fili, su kuma waɗancan ba tare da wata cikakkiyar hujja ba. Ba rijista ba komi, sun gayyato ka bikin addu'ar wallafa filin, bayan bai zama nasu ba. Vicky, wannan filin waye? Mu gama addu'ar tukunna. Al'umma fari, bikin addu'a shi kuma ya biyo baya. Yau ba aka tsara za a yi rijista, tun kafin yau muka shirya wannan zaman, don dai mun kasa samun ka ne. Su manoman ba sa bukata a gina masana'anta a nan. A zahiri. Bikin addu'ar kuke so a dakatar? Haka ne? Yallaɓai. Vicky. Yallaɓai. A dakatar da bikin addu'ar. Me yasa kuma? Kai abin da na ce! Mun gode sosai ba mu san da me za mu iya biyan ka ba. Ai bai kamata a ce haka ba kuwa. Dole sai kin biya. Ina nufin ta hanyar ba mahaifina ƙuri'a. To yallaɓai. Duk da ana ta ruwan sama kin sanya ni sai gumi nake yi. Ma'ana jajircewa da ke idaninki abin ya burge ni. Jarumtar da ke zuciyarki tana matukar burge ni. Kin sha da mara domin taya manoma yaƙi. Hakan ya yi fa gaba ɗayanki da kin burge ni. Gaskiya ni babban mai yinki ne. Ina yinki. To madalla. Gaskiya wannan yarinya dole sai na same ta. Labari mai daɗin gaske. Dama mai zan so sama da sarka daga Aditya Puram. Gaskiya na ji daɗin haka. Kenan garin su mahaifiyarka zai dawo garin sirakananka. Dama kaka yana son gaya maka. Zuwa gobe nake so zan koma. To daga nan ba sai daura muku auren ba. Wani babban mutum ya ce, muradin ɗan Adam shine tushen matsalolinsa. Amma muradin a samu al'umma marasa muradi shi ma ai muradin ne. To tun da gunki ma ke da muradu, ina ga mu 'yan Adama. Barka da sunana Billah Bikshafati, mahaifina Billah Umafati, shine babban ministan al'amuran mata. Na zo ne na gaya maka kai tsaye cewar ina zunzurutun ƙaunar 'yarka, ku ne iyayenta. Saboda haka na zo ne na gaya muku. Yalla bai kai haƙuri, an riga da an yi mata miji. Babu wata matsala. Ina da wani tsari wanda mata za su amfana da shi ta hanyar samun kuɗi wanda za su iya amfani da shi wajen biyan sadakin aurensu. Veke. Wannan fa. Kudade ne abin da ya kasance dole ga ɗan adam. So na da yarka ba na har abada ba ne. So ne na dare ɗaya kawai. Wannan ya sa na kawo miliyan 10. Kun ga irin girman bikin da za ku yi waɗannan kudaden za su yi muku. Mike, na ce Mike, haka ya dace ka yi magana akan budurwa kai wani irin mutum ne. Baka da kunya bare ɗa'a? Dakata. Ke ma na ga da wata wuta a tattare da ke. Dole kina da aure, wannan ba matsala a wajena. Sir! Amma ke miliyan 5 za a baki. Kin san ke gwanjo ce. Shi muradi baya da kawaici kara bare kunya. Kwarai.
ko sariya ka sa ko jins aka sa ba ruwansa. Wannan shine. Yalla bai, yadda kake ta yin dare ɗaya da kudade har miliyan 10. Tunani na zai iya kawo min ta yadda aka yi ka samu kudaden. Da yadda aka yi, kawalcin tsohuwar ka kai. Da kanwarka da yarka ka tara kudade. To ai ban gama ba. Saboda haka kai amfani da waɗannan kudaden dan tsohuwa da yan wasu ne yawon bariki. Wannan wace irin magana ce? Kai kana sake wata maganar banza akan yata. Sai na ma takalmi dan banza. Waje. Vike! Yalla bai. In dai har kuna so ku gina masana'antar ku, to lalle wannan yarinyar na ganta a waje na. Wayo mai gida! Maza mu je. Wayo ina za ku yi mai wuta? Wayo! Akan wannan zaluncin da kuka yi mana ba za ku taɓa sha ba. Ubangiji sai ya tsine muku albarka. Kuma ko ba da ko ba jima sai kun taɗe. Azzalumai kawai. Ba za ku gama da duniya lafiya ba sai kun taɗe. Wannan kasar ba fari ne yake lalata ta ba. Face tsinuwar miliyoyin matan da aka zalunta. Na ja layi na shigo da'ira. Duk wanda ya cancanci gashin bakinsa ya shigo in ya isa. Kai bi mun ta kan banza. Waye kai tukunna? Ni ne wanda zai auri Ammulu. Mutumin da ya zo domin ya koma da ita gida. Oh, na gane. Dama aka ce an yi mata miji. Kai ne ashe? Kyakkyawan tayi ne wa surukanka. Tunanin gargajiya ya sa suka ƙi. Saboda haka kai ma yanzu ina yi maka wannan tayi. Ni zan baka 10 abin da ka bayar. Ka kira taron 'yan jarida ka gaya wa kowa cewa ka zama ba namiji ba tun da ka ziyarci Aditya Pram. Kusan duka mata sai sun ji batunka. Kai ne zaka bada miliyan 100? Kai a wato dan autan Annapurna ma, jikan Raja Ramachandra Naidu, magajin gaskiya na duk wata kadara da take Aditya Pram. Danwa, idan ka sheke wannan yarinya ta zama taka ni kuma fili ya zama nawa. Ni kuma zan tabbatar da cewa kai mutuwa irin ta kare. Babana ya ce babu wanda ya kai ni yawan shika a nan. Kai, wace karikicen magana banza kake yi akan wani yawan shika? Ni tun ina karamin yaro ma na kike ta kundi shika da kafarta ba za ka kamo ba. Idan lambar yaban shika gare ka na jiha, ni kuma lambar yaban sara gare ni na duniya. Na rantse da ummata. Kada ka bari abin ya kai mu ganan. Fece.
ciro takalminki Ammulu. Ki ciro dan Allah. Baba! Shin da gaske kai dana ne ma? Fili eka 200 da kuma miliyan 20,000. Haka na damƙa ma a hannu kamar alewa. Amma ka kawo masa yarinya na dare ɗaya ka gagara. Billah, zan kawo ma ita har masaukin bakin ka yadda kake so. Bayan faruwar wannan abin kwata-kwata na ji ta fita daga raina. Kawai ranta nake so. Haka ake son namiji. Waye mutumin ne? Jika na jara macen da ne du. Wannan filin su ne na gado. Billah, ci gaba da zaman ka nan san babu tsaro. Gashi babanka ya kira ni ya kai so 10. Duk wata macen da ta yankwana ni da namijin da ya yankwana ni to rayuwa ta haramta gare su. Wannan ita ce magana ta. Ƙarya ɗaya gashi ta yi sanadiyar sake kulluwar danginmu da Aditya Puram bayan shekara 25 kamar yadda yake sanki. Haka yake kaunar nan wajen da duka mutanen da ke wajen. Kasancewar ya ɗauki damuwar manoman nan a matsayin tasa, ya zo ya same mu da magana. Wanda hakan ya sa aka soke kwantaragin waɗancan. Na yi miki ƙarya ne kawai don na samu damar raɓarki, ba don na yaudare ki ko na aure ki ta kowace hanya ba. Ko da kin amince da aure na ko aka san haka, ba zai canza hukuncin mu akan ba da filin nan ga manoma ba. Ina faɗan haka ne a matsayina na ɗaga Annapurnan ma, ba a matsayin ubangidan Aditya Puram ba. Ammulu yan nan, ba Annapurnan ma a shirye yake aure ki. Jinkirin ba kika tsaya kina yi. Amma fa dole ka ci gaba da kasancewa Ramu din da na sani, kuma kwata-kwata kar ka yi turanci. To an gama, zan ci gaba da kasancewa Ramayyan da kika sani. Gobe auren gunki Rama. Haka ne fa. To me zai hana an gobe da auren Rama? Jibi kuma sai bai ko Ramu. Ko ya kuke gani yan wa? Wai na hari yake ne? Ai shi fa yana ganin har yanzu bai fita daga wannan kafcan ba. Ai na ga yanzu ba kafcin yake ba. Kokari yake kwamishe ma kadara. Hello? Hello? Kaka! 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 Halo, mama? Raj! Kai, me faru? Abokina ga mu waye wannan? Waye muku haka? Musallafadu na gabusha nan. Gaisuwa. Hukuncin da aka yanke cikin fushi ya sanya. Na rasa dabbannin miliyoyi. Ka sake tunani. Dana da jikokinka sun yi gaggawa. Dama ɗabi'ar yara kenan. Ba wata gaggawar da muka yi. Bayan duk bannan da kuka tafka har ku zo wajen kakana dan ba ku da taido. Shi ne suka yi wa kaka kisan gilla cikin rashin imani. Hatta matan ma ba su nuna musu rangwame ba. Dan uwa ka gabarce ni. Na gasa rike matsayin jikan Rama Chandra na ido. Ka gabarce ni dan uwa. Kauce na ya gare a nan. Abokina.
sheke kakan da jikokin anan kuma ku fara sambaɗe ba dai. Amalu ki gudu. Kai, ku fara shanye mun wacce yarinya ta kubata. Wayo, ina Amalu take? Amalu, ki gudu ya ta. Wayo! Yaya, ku bar wajen nan yanzu nan. To kuma kai ba? Ku je na ce. Ku je. Wai shi irin an halicce su da junan nan ba za su iya rayuwa ba sai da juna. To tun da haka ne shi ma kawai ku an taya shi. Na rantse da mahaifiyata, na rantse da soyayyata akan Amulu. Idan koda ɗaya daga cikin masu hannu a cikin wannan kashe-kashe da aka yi yayi rai, to ni ba ɗan mahaifiyata ba ne.
Yanzu na fahimci dalilinka na ɗaukar fansa. Na fahimci raɗaɗinka, amma fansa ba zai kashe shi ba. Ya kamata ka yi tunani na maslaha. Ka rabu da wannan hanyar, ka sake ta. Ni ma tunani na ce min yake kada na yi haka. Amma zuciyata ta fasa take tana cewa kada na sake ni kyale su. Sama da tunani na fi yadda da zuciyata. Mu je. Me haka kuma aboki? Ya baka gaya mana a karshe yar gidan daga bushe nan bace? Na yi asara babba a rayuwata. Wani ya yi rashi irin nawa san bana so. Ku kai ta gida cikin kulawa. Gobe Big Shafati zai zo Hyderabad shi da babansa. Kamar yadda ya saba zai iso karfe 11 na safe a jirgin shata. Daga nan zai zauna da 'yan jarida a ofishin jam'iyya. Za a yi zaman karfe 11 da kwata zuwa karfe 4. Sannan wajajen karfe 4 da rabi zai koma Delhi. Dole zai je taron makarantar mu kafin ya koma Delhi. Kamar ya, hakan baya cikin tsarin tafiyarsa. Amma yana cikin nawa tsarin. Tabbas sai ya je. Jinjina ga minista Umpati! Sai kai! Jinjina ga minista Umpati! Sai kai! Jinjina ga minista Umpati! Sai kai! Jinjina ga minista Umpati! Kun zo nan ne? Ku rata ya mun cin kumfure ko ku farmake ni? Ku hau layi ɗaya bayan ɗaya. Kun san da yake an mishi aikin ciwon zuciya ne. Sauro da yake cizon ka, kaga ba zan bari sauro ya dinga cizon masa sakatare ba ko? Kai, ka zama mai kirki mana ko don ka samu ma a baka tikitin takara. Sai da na kashe har wajen miliyan 800. Daga yanzu har zuwa lokacin da zaka samu tikitin ka yi nesa da lamarin biye-biyen matan da ka saba. Don na lura ko bishiyar kaya aka yafa wa sari ba za ka rabu da ita ba. Kana nufin wai wani ya ba zama yana neman ya sheke dana? Tukunna ma an tambaye ka wai kai jami'in 'yan sanda ne ko kuma dai jami'in raba wasiƙu? Yanzu da ka zo min da wannan labarin sam kai baka ji kunya ba? Kai, wannan karan na sake ganinsa da kaina zan daddatse shi. Ni ba matsoraci kamar ka bane da cikina zai ɗori ruwa. Ni ne nan mai razana mutane. Kai, rabu da shi. Bani kariya da ni da ɗana aikinka ne. Ina fatan ka sani. Shi yasa na muku bayanin barazanar. Na ji. Rayuwata tana fuskantar barazana, amma na rike jam'iyya da kyau. Yalla bai. Me yasa kuke ta hargowa ne haka? Ba za ku ba abu cikin tsari ba? Gaisuwa ga ma'aikatan jarida. Yalla bai me dalilin wannan ziyara ta bazata? Tsawon kwanaki 3 ina ta ganin terminal a cikin mafarki na. Shi ne nace yanzu dai barin zo na gani ra'ayin aini. Kai dan jarida ne ko mai kwasa kwata? Ana dab da za a fara gasar kabadi ta jiha. Surukinka ne zai zo daga ƙauye idan ministan wasanni bai zo ba? Ana rai da wai kana kaucewa batun cewa kana nema wa ɗanka tikitin takara. Oh, amma da na ganka Delhi da wata tashar daban kake aiki. Yanzu ka koma wata tashar ne? To na dai canza ne saboda na yi nesa da iyalai na. Ko wajen aiki nawa zaka canza ni dai magana ta ba zan canza ta ba. Tsare hankali. Sayawa. Yalla bai kenan kana goyon bayan siyasar gado? Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu. Kowa ya fara da ƙarfi jinjina ga India. To amma yalla bai. Jinjina ga India. Gaskiya ina ƙaunar ka. Ba zan iya jurar jin a'a daga bakinka ba. Me ya kike so? Ya mu 'yan tsaka-tsakin 'yan siyasa za mu yi ta fama da miliyan 10,000 zuwa miliyan 20,000. Shi yasa nake gabatar da ɗana yallaɓai. Shi zai iya janyo miliyan 100,000 ko 500,000 ma. Yallaɓai shugaban matasa sai da aka zo mataki na ƙarshe kawai ya watsar da mu. Ya kuma zaki haɗa ni da shi 'yan mata. Ni daban nake. Shi shugaban matasa ne, kai kuma jarumin matasa ne. Mu duka masu kaunar ka ne. Ba. Kowane hali ake, dole mutum ya iya siyasar baka da kuma siyasar tsari. Minti 5 ɗinka ce za ta gyara mana yau yallaɓai. Don Allah. Ku za ku ji daɗin yau ɗinku. To ni ba. Akwai shagali na musamman da aka shirya bayan taron. Naka ne kai kaɗai. Wannan shine daidai. Zan zo don ke kawai. Hello, yallaɓai ya amince.
kai billah na sani dole ne sai ka kama fatsa muddin aka sa mace a ciki manemin matan banza manemin matan wofi shi yasa ne amfani da rauninka wajen turke ka kai jinan tun da yarinya ta zo ta neme ni da kanta na je ina zarginta ba da rauni na zo nan ba face da mazaje sannan da shiri na zo nan wajen ASAP na mu yalla bai diya da aka yana kan dandali ku nemo shi ya kai yalla bai ya kwamushe mun mahaifina me ka tsaya kana ya ka ta faru kiyayar jakuna mun sa idan mu ne a kanka shi kuma shi akan babanka ya sa ido in dai har kana so ka sake ganin babanka a raye to maza ka zo a Aditya Pram kai kadai zan ko zo din ni kadai na yanzu shekara ɗaya cip kenan ina jira na hada ido da kai a wannan ƙauyen kamar dai da suka kasance suna jiran su ganna a wannan ƙauyen dama an ce rana ba ta ƙarya daga shege na ga bushanam na ɗaukar cewar kai jarumi ne haka zalika na ɗauke ka a matsayin namiji da kamun wayo ka sace mahaifina ka ce na zo ni kaɗan amma sai ga shi kaɗe boyin ƙauye sun take ma baya ka ɗauka a matsayin ni ɗayan ne na yi maka rantsuwa daga cikin duka waɗannan mutanen babu wanda zai taɓa ka. kowane da zai so a ce yayi wa babansa gani na ƙarshe amma babanka zai ganka ne yayin shekawarka danwa makami mara mutunci kai
akan kawai da na taba yarinya ɗaya tak yasa ku da goce kwakiya irin wannan ba to sai na fiye da yan matan ƙauyen nan yayin da yan sanda suke kallo na da abin da za ka kai shi yasa mutane wajen aikata miyagun laifuka ba sa tsoron doka hasali ma da taimakon dokar suke aikata laifukan da suke aikatawa yalla bai a tarzomar da ake a cikin Aditya Puram minista Umfati da kuma ɗansa sun rasa rayukansu zan kammala aiwatar da sauran abubuwan da suka kamata sai zo same ka da cewar abubuwa suke tashin gauran zabi haka zalika damfara ta ninka ta da kamar yadda sauran miyagun laifuka suka tumbatsa suka yi yawa hakan yana faruwa ne saboda talakawan gari sun zaɓi rashin damuwa akan haka amma a ce za a shigo gidajen mu a taɓa matayenmu ba za mu yi shiru muna kallo ba muradin banza ba zai samu hurumi ba kuma ba za mu bar shi a raye ba makarantar yaƙi da jahilci ta malama annapur nan ma